Ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar gallawa tashar mu ta Dan Bashir ITV. Bi Ahmad sauti fala. Labarin so da daɗi, gonar kina da mudi, cikin rai ta yi buna sahibata, dan Allah ki zo gurina, gauna za na baki soyayya ruwan zuma, ke ce dawa masoyiya, ni kallonki nake yi kin cika burin rayina iya. Hakin soyayya za na baki, mai sona ki kaɗai ce ta daban a zuciya, a zuciya, a zuciya, a zuciya, a zuciya. Soyayya ta kama mini zuciyata, ƙauna ta kama mini zuciyata, don farin cikin da nake yi ina kalli yan mata, ni ke ce da daban, haskenki na daban, murmushinki na daban, komai naki daban, aikin huce gaban. Yan mata, sarauniyar yan mata, yan mata, sarauniya, sarauniya. Sarauniya, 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 sarauniya. Easy music. Soyayyar ki na baiwa, soyayya ne ma zuciyata, dan na damkewa a zuciya na rike ta, ke ce burina, hajja mai ɗakina, ki zama matata, ni mai waga ne, biya ma.